CY din ɗan arewa da girma muke. Kolo kama su Hassan Bako. It's Bravo Productions. BK HMB Record. Safe da rana na faɗa muku safe da rana waje. Safe da rana abinci yana gagarar wasu a wani waje. Safe da rana na faɗa muku safe da rana. Safe da rana abinci yana gagarar wasu a wani waje. Kowa yana nema, kowa yana nema, kowa yana nema ya je gida ya taimaka wa tsohonai. Wani waje, wani waje, a wani waje, jina kawai da wasa, ina tafe na gane nasa, ina na dusa, ba wani dili sai dai da wa mai nasa, gida na dusa, ko a gidan zan ci dusa, gida na ganga, kai mai sare wasu ka busa, kowa yana nema. Kowa yana nema, kowa yana nema ya je gida ya taimaka wa tsohonai. Kowa yana nema, kowa yana nema, kowa yana nema ya je gida ya taimaka wa tsohonai. Arewa ta canja, min yana ma ta ke ruwa watan dawa, gero na ce da alkalwa. Ko yanzu mun shuka su noman mu ba kamar da ba, kasar mu ba take na ga saba da zamani ba. Idan ka je nema, idan ka yau nema, idan ka yau nema ka taimaka wa baba ya sai gero. Kuda da nisa ya wuce kusan gida ya dosa zai kwana. Farin ciki na arewa ce gida gudun mamana. Usman dan foriyo ina da kai wariyo. Arewa gatana, arewa gatana, ba za ni manta da kai ba. In ka taimakawa wani ka taimakawa kanka. In ka ci gudawa wani to ka ci gunawa kanka. Safe da rana na faɗa muku safe da rana. Safe da rana abinci yana gagarar wasu a wani waje. Rayuwar duniya da daɗi take, ya da daɗi duka ai zai wuce. Ka cutarwa ka je zai wuce. Ko a ganin ka kashe na mace. Sharrin duniya kayo kai na ce Allah na ganin kowa. Kowa yana nema, kowa yana nema, kowa yana nema ya je gida ya taimakawa tsohonai. Kowa yana nema, kowa yana nema, kowa yana nema ya je gida ya taimakawa tsohonai. Hassan Bako. It's Bravo Productions. BK Bravo on the beat. Hassan BK on the mix. HMB Music Production.